Ashe wani so bai zuciya daga baki ne, a ka fada maka shi ashe da ka shirme ne. Shi wanda ya kamu da gaskiya ban tausayi ne, dama kowa ya san fure na masoya ne. Zai shiga ba ya faɗi fitar shi da kuna ne, akwai shi jikin mai yana taba yara ne. Ya za a yi in cire su a wannan tsakani ne, yaran gaje sisi taro a jakana ne. Ade na yawance ba ne wani a ce so ne, mata na daina kula kuma tun da na gane. Inda yi kika ce mini wannan waki asiri ne, yanzu wata soyayya mun bare ta ga yara ne. Su ne suka zo kwanan ga kun ga ko baki ne, kun zo makaranta za ku dauki karatu ne. Muna nan can gaba za mu boko masauki ne. Shirin wata soyayya da jinta mugunta ne, to gara ka zauna haka tun da laluri ne. Fadin sada daɗi aikata shi yawa ne, akwai san gaskiya wasu za su mashi ne, amma da wayar samun irin shi galilan ne. To ma matsalar shi ne shi san ga mutaki ne, ba gane mai na gaske da karya ne. Sai an jawo ga ciki kwarai kaji kaman ne, sai dai kaji an ce wance za ta yi aure ne. Makana ta shirya na miƙa sadaki ne, rabin kayan ɗakin ta waya siya kai ne. Dan kuɗin ka ake so wanga gawan tausayi ne, mata kura ga wani dan wasun mawarayu ne. Cikin tawagar nan ta wasu ko baki ne, nema ya fito kenan gidansu sadauki ne. Jiran sake sai ya farauto shi ne, kodan wani laifin mana sanna mazaje ne. Ado halasu ba ku suna zuwa da bugatu ne.